Ya ci gaba da tafiya mu kuma mu ma muka kama katangar muka dira bayan mun dira yayi kuma can muka riga jin ana cewa mu dawo mun yi tunanin jami'an tsaro ne to sai kai muka tsallako kuma muka ƙara dawowa cikin makarantar sai aka tattara mu guri guda bayan an tattara mu guri guda sai muka ga alamun a ce barayin ne da kayan bindiga ai da kayan sojoji dare yana ta yi duk kowa ya galabaita har gari ya waye nan gari ya fara wayewa sai aka samu guri aka ce mu zauna bayan mun zauna muna a zaune haske ya fara yi to bayan haske ya fara yi safiya ta fara yi rana ta fara hitowa sai mun ga jirgi ya fara hitowa sai suka samu kalkashin itace suka ce mana mu kokkonta to sai suka sai muka tattashi sai muka riga ganin wasu kananan yara waɗanda ba su kai waɗanda suka koro mu ba su saboda waɗanda suka koro mu daga cikin makaranta masu halbin bindiga ba su yi shekara 25 ba 23 24 ko amma 20 tunda duk yara ne wasu ma duk mun girme su daga ciki mun dade muna tafiya ni lokacin da yake ina da skill sai kafata na ciwo mun dade muna tafiya duk na gaji wani dan uwana ma ya rika dahawa na rika dahawa nan mutum daya haka muna tafiye gashi can baya suna ta bugun mutane da bulala dan baka sauri na gaba ba su yi sauri ba kuma na baya sai su rika bugun na ba haka akai ta tafiyan nan ana ta kaya to akwai yaran da ba ma su iya tafiya kananan yara yaro na ya kubuta ne ranan Lahadi ko kuma tun ran Asabar a hannunsu amma bai iso gida ba sai ranan Lahadi shi kuma Allah ya hada shi da mutanen kirki kasan nayi farin ciki nayi murna sosai sai dai kuma ba zai yi in fito in nuna murna na saboda akwai yara daji ba shi kadai bane kuma ba shi kadai nake so ba sauran ma ina son su babban guri na abin da na so a ce dukkan su yadda suka aka kwashe su gaba daya a ce kuma gaba daya kowa na shi ya dawo kin ga gari gaba daya sai mu hadu sai mu murna amma yanzu in na fito nace ina murna ne kadai bai daidai ba